alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka Sharifawa Tech. Insha Allah a yau za mu kawo muku bidiyo akan yadda za ka siyo kowane irin coins a Pancakeswap ko kuma mu ce a Tetros wallet ta cikin Pancakeswap, saboda muna yawan samun complaint cewa akwai ƙananan coins da suke a cikin Pancakeswap ko kuma me da ake sayan su through Trust Wallet, wacce a cikin Trust Wallet din a ciki Pancakeswap din yake. To amma mutane sai su dinga yi mana complaint wai sun je Play Store za su ɗauko Pancakeswap ba su gan shi ba. To shi sa muka ga ya kamata mu koya wa mutane yadda ake siyan coin a Trust Wallet ta cikin ko kuma ta hanyar Pancakeswap. To yanzu za mu fara tun daga yadda za ka je ka nemo contract address na shi wannan coin din da kuma yadda za ka je ka siya. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To insha Allah za mu fara da za mu nuna muku yadda za ku je ku samo shi wannan wato contract address. Wannan bidiyon za mu yi shi ne akan wani coin mai suna Safe Max. To za mu gwada a kansa. To wannan procedure da za mu yi, duk wani coins da kaji an ce ma ana siyan shi a Trust Wallet ko kuma ana siyan shi a Pancakeswap, to wannan hanyar za ka bi wajen siyan shi. Yanzu akwai wani application wanda ake kira da suna Coinjeko. To a cikin wannan Coinjeko din za ka nemo duk wani coin wanda yake a cikin wato ainihin sa a cikin sa wannan wato ma'ana a cikin wannan Coinjeko din zaka nemo duk wani contract address na wato ainihin coin in dai har an sa shi a cikin wannan Coinjeko din. To yanzu wannan kamar yadda kuke gani, wannan da nake nunawa da hannu haka shine application na Coinjeko din. Zaka yi clicking akan shi, misali kamar haka zaka yi clicking akai, zai processing kamar yadda kuke gani, zai bude mana. To idan ya bude mana sai mu je mu searching din coin din da muke so wato ainihin mu samu contract address ɗinsa. Yanzu gashi nan wannan shine logon sa ko da za ku ɗauko. To kamar da kuke gani gashi wannan shine Coinjeko home kenan. Gashi nan duk wani coin za ku gan shi a nan. In ma baka ga coin ba za ka iya zuwa kai wato ainihin searching ɗinsa daga sama. Ga wani abu nan an ɗan zagaye haka daga gefen nan kamar wata kibiya ta alamar search. To sai ka je ka danna a nan kai searching. To yanzu za mu je kai tsaye sai mu danna kamar haka. Idan muka danna sai mu searching din sunan coins din da muke so. Mu yanzu muna so mu samu contract address na wato ainihin Safe Max. Ba ma iya contract address ba, da kuma information akan coins, su total supply ɗinsa, available supply, da kuma exchanger da zaka same shi da sauransu. To yanzu bara mu je kai tsaye mu rubuta wato ainihin sunan wannan coins din a Safe Max. To kamar da kuke gani gashi nan mun rubuta sunan wannan coins din, gashi nan Safe Max. Daga kasansa za ku ga in muka cire wato ainihin sunansa zai ƙara kawo mana wani mai suna Safe din. Misali kun ga yanzu Safe, gashi nan Safe. Kun ga to kafin mu sa sunan complete ya kawo mana wani coins mai suna shi ma Safe Max. In bu Safe Moon kai, idan ku manta ba a baya mun yi bidiyon yadda ake siyo wato ainihin shi Safe Moon nan. To amma yanzu shi sa muka ga ya kamata kuma mu ƙara buɗe abin yadda kowa zai gane in dai aka ce ma ana sayar da coins a Trust Wallet ko kuma ta hanyar Pancakeswap, to ga hanyar da ake bi a siyo shi ko kuma ga hanyar da ake bi a samu contract address na shi wannan coins din. To yanzu sai mu danna akan me Safe Max kamar da kuke gani gashi, tunda shi muke so mu nemo wato ainihin contract address na shi wannan ainihin coin din mai suna wato ainihin Safe Max. To wannan gashi nan ya bude mana, wannan shine wato ainihin Safe Max kamar yadda kuke gani. Gashi nan za ku ga wato ainihin wannan gashi nan an sa contract address da alamar logon Binance. To wannan shine contract address na shi wannan coin din. To saboda haka shi za mu ɗauka mu kwafa. Gashi nan market cap, ga market cap ɗinsa nan, ga available supply ɗinsa nan, ga total supply ɗinsa nan, duk dai wani information da kake nema akan wato ainihin wannan coin din gashi nan. To yanzu mu abin da ya kawo mu Coinjeko, koya mu ɗauki contract address ɗinsa
saboda sai da contract address zai bamu dama mu je mu bude shi wato ainihin a Pancakeswap. To yanzu sai mu danna akan ga wani dan alamar kamar dan allo ne ko littafi, to shi zamu danna don mu copy wannan contract address na shi wannan ainihin coin mai suna SafeMask. Sai mu clicking kamar da kuke gani haka ya sa mana copy, sai mu copy. To yanzu mun copy wato ainihin SafeMask contract address, sai mu minimizing mu koma baya mu je mu shiga wato ainihin Trust Wallet mu. Yanzu za mu je to ga Trust Wallet ɗin nan kamar da kuke gani, wannan ita ce wato ainihin Trust Wallet. Na san duk kun riga dai kuna da ita, wanda ba shi da ita ma sai ya je ya ɗauko ta. To yanzu sai mu clicking akan ita wannan Trust Wallet ɗin kamar da kuke gani kamar haka. To da zarar mun yi clicking akan ita wannan wato ainihin Trust Wallet kamar da kuke gani, idan ba mu da shi wannan SafeMask din a cikin jerin wato ainihin coin din da muka bude a nan, to sai mun je mun wato ainihin bude shi saboda ya fito mana kamar yadda sauran waɗannan coin din suka fito. To ta yaya za a yi mu je mu buɗo wannan shi wato ainihin coin din ya fito kamar yadda kuka ga shi nan SafeMoon a farko, ga su free coin nan, ga su sparse coin nan, to shi ma muna so mu bude shi ma ya fito, shi ma mu dinga ganin sa yadda idan muka siyo za mu ga adadin da muka wato ainihin siya. To yanzu daga sama akwai wani guri gashi na ga kamar yan kibiyoyi ne guda biyu, ɗaya ta kalli gabas ɗaya ta kalli yamma ko arewa zan ce. To sai mu clicking akai saboda mu yi searching din shi wannan coins din na SafeMask. Yanzu sai mu clicking anan kamar da kuke gani, to zai ce mana wato ainihin search token, sai mu sa SafeMask. To kun gan shi gashi nan ya fito, gashi nan SafeMask BIP 20. To kun ga wata 'yar alama nan daga gefensa kamar abin kunnawa ne da kashewa. Idan kuka gan shi a haka to a kashe yake, ma'ana ba a kunna shi ba. To idan kai clicking akai kamar haka za ka ga yayi alamar blue, to wannan shine an wato ainihin kunna shi. Sai kuma hanya ta biyu wacce zaka wato ainihin nemo shi wato ainihin coin. Misali yanzu kun ga suna muka saka ya fito, to zaka iya zuwa ka festa wato ainihin contract address kuma shi ma a gan ya fito. Bara mu ƙara nuna muku, zaka je dai gurin saman nan dai da muka nuna, misali nan gurin dai da muka nuna ka ƙara dannawa, idan da contract address zaka buɗe shi ba da suna ba. Yanzu misali muka yi clicking wannan contract address din da muka kwafo na shi SafeMask a coin jeko din, sai mu zo mu festa shi a nan gurin. To da zarar mun festa shi zai sacin, kun ga ya nemo mana ya nemo mana SafeMask. To wannan shine hanya biyu wacce zaka wato ainihin fito da coins a wato ainihin Trust Wallet kenan in zaka bude shi. To sai mu clicking kamar haka, to shikenan mun bude wannan ainihin SafeMask din. Alasa an gane, wanda bai gane ba zai iya mana wato ainihin tambaya ko kuma ya mana comment akan abin da bai gane ba. Yanzu mun riga da mun bude shi, sai mu je mu nemo shi, za ku gan shi a can ƙasa. To kun gan shi gashi nan SafeMask, wannan shine wato ainihin coin din SafeMask da muka bude. Yanzu za mu je kai tsaye kuma sai mu je mu siye shi ta wato ainihin Pancakeswap. Yanzu sai mu je kai tsaye zuwa the apps, gashi nan daga ƙasa, sai mu clicking akai. Idan muka clicking akai to zai kawo mu nan gurin. To gashi nan za ku ga an sa me Pancakeswap. To wannan shi Pancakeswap a cikin Trust Wallet yake. To idan ka ji an ce ma ana siyan coins a Trust Wallet ta Pancakeswap, to wannan hanya ake bi. Ko kuma idan ka ji an ce ma ana siyan ƙananan coins, to wannan hanya ake bi a sai coins a Trust Wallet ta hanyar Pancakeswap. Shi sa muka ga ya kamata mu ƙara yi wa mutane bayani dalla-dalla yadda za su fahimta. To sai ka shiga wato ainihin Pancakeswap kai tsaye kamar haka, sai ka clicking akai, zai processing, zai buɗe ma pancakeswap.finance kenan. Zai kawo ka kamar haka. To idan ya kawo ka kamar haka, yanzu za ku ga cewa daga sama ga wani alamar Binance nan. Ga wanda bai saba wato ainihin siyan coin ta Pancakeswap ba ta cikin Trust Wallet ɗinsa, to daga saman nan gurin gashi nan za ku ga wani alamar logon Binance ne, gashi nan ina taɓa shi. To in mutum bai saba siya ba, yana zuwa zai ga nan gurin logon Ethereum ne. Misali ba za mu clicking ku gani. Yanzu idan muka yi clicking za ku ga Ethereum Smart Chain, Ethereum Classic, Tomo Chain da waye da sauransu duk gasu nan. To za ku ga wani shi alamar Ethereum ne a kai, saboda haka sai ya canza shi ya mai da shi wato ainihin Smart Chain sannan
saboda da smart chain ake wato ainihin swapping din coins din. To saboda haka sai kai clicking akan alamar Ethereum din nan, idan naka ya nuna ma Ethereum sai kai clicking kamar da shi smart chain. To kun ga yanzu ya koma smart chain. To idan ya koma smart chain za ka ga shi nan ya dawo, ya kaga an ce from balance 0.018346, ma'ana wannan shine balance din da muke da shi na wato ainihin smart chain din mu kenan. Dama already muna da smart chain a cikin wato ainihin cross wallet din mu. To wannan shine balance din da muke da shi na smart chain. Gashi nan daga ƙasa kuma za ku ga an ce select currency, ma'ana mu danna akan mu nemo ko kuma mu selecting din currency da muke so mu siya da smart chain, ko kuma mai coin din da muke so mu siya da smart chain. Yanzu sai mu clicking misali haka a wajen select currency zai kawo mana, ma'ana zai ce mana search name or paste address, ma'ana ka rubuta sunan token din da kake nema. Amma na yawanci nan gurin gaskiya dole yawanci ba a fiye rubuta suna coin ya fito ba, sai dai in me ka je ka nemo contract address ɗinsa sai ka yi pasting a nan, sai ka yi adding sai ka buɗe shi. Yanzu misali tunda mun kafo contract address ɗinsa daga coin jeko sai mu pasting misali. To da zamu ban yi pasting za ku ga gashi ya buɗe mana safe mass gashi nan found by address. To wannan shine ya buɗe, sai ka danna akan me add, sai ka danna akan add. Kun gani wannan mun danna akan add, kun ga sa mana remove, tunda mun yi adding to shikenan, tunda mun riga mun yi adding sai mu bar shi, sai mu koma. To kun ga yanzu sai mu je mu ƙara danna mai select, muna zuwa sai mu sa sunansa kawai tunda mun yi adding ɗinsa. To zai fito mana, kun gan shi daga ƙasa gashi nan ya fito safe mass, sai mu clicking akan shi. To kun ga har ya hau. To wannan shine wato ainihin safe mass. To sai kuma mu zo daga ƙasa sai mu rubuta me adadin da muke so na wannan wato ainihin safe mass din. Misali yanzu za ka iya danna akan max nan, ma'ana kana so ka sai safe mass na kuɗin da kake da shi, balance ɗinka na wato ainihin smart chain ɗinka gaba ɗaya, sai kawai ka danna akan mass. To za su nuna ma gashi nan abin da za su baka wato ainihin gaba ɗaya kenan. Wannan shine adadin da za su baka wato ainihin gaba ɗaya. Idan misali baka gane waɗannan nambobin da suka baka ko baka gane adadin da za su baka ba, sai kai copying akan su, sai kai copy haka, sai kai minimizing ka fita. Akwai wani application da zaka je ka fasta wannan wato ainihin nambobin don ka gansu a rubuce, ka fahimci nawa za su baka dalla gashi nan zaka ga an sa application din number gashi nan words right, sai kai clicking akai misali, sai kai clicking kamar haka, sai kai fasta wannan wato ainihin nambobin da ka kwafo domin ka gani. Kun ga gashi nan da wannan smart chain da muke da shi za su ba mu mai safe mass 10,288,500. wannan shine adadin da za a ba mu na safe money na safe mass da gaba daya smart chain din da muke da shi. Kuma smart chain din bai fi na dala 11 ba, bai fi na dala 11 gaba ɗayansa ba, amma za a ba mu wannan wato adadin na wajen 10,288,500. wannan shine abin da za a ba mu. za ka iya zuwa ka ɗauko ta a Play Store, ita wannan application din ta number words right din nan. yanzu sai mu koma wato ainihin trust wallet din, tunda an gane nan gurin. To yanzu mu ba wai gaba ɗaya muke so wato ainihin mu siya ba, sai mu zo nan gurin sai mu goge, misali sai mu goge wannan masin da muka sa, sai mu goge. Muna so mu rubuta iya adadin da muke so mu siya ne. Za ku ga wata ma idan ka wato ainihin danna max din suka baka adadin, to ba za ka ga wata yana kin siyuwa, sai ka yi me, sai ka zo dole ka rubuta adadin a nan gurin. Misali yanzu sai mu sa miliyan 6, misali za mu rubuta na miliyan 6 muke so. To wannan shine na miliyan 6 gashi nan mun sa wato ainihin miliyan 6. kun ga za a dauki mai 0.049301, ma'ana za a dauki zai kai dala 2.1 ina jin. wannan 0.04 din shine wato ainihin safe mass na miliyan 6. to sai mu danna akan swap.
kamar yadda kuke gani sai mu clicking a kan swap. Gashi nan za a ɗauki smart chain 0.0493089 sannan kuma za a bamu safe mass daga ƙasa wato ainihin guda miliyan 6 zai kawo maka maka. Sai mu danna akan mai accept din nan, sai mu danna confirm swap kamar yadda kuke gani. Da zarar mun danna confirm swap to zai kawo mu confirm transaction, zai processing. Kun ga gashi nan miliyan 6 ya kai network fee, gashi nan 1.20 dala shine network fee din. Sai kuma max total 4.42 ma'ana kudin da zamu kashe gaba daya shine dala 4.40 da wato ainihin biyu shine suke ga mana to wato ainihin da digo kai 42. To sai mu danna akan approve, sai mu siyo wannan wato ainihin shi wato safe mass din. To wannan ita ce hanyar da ake bi a sai coins ta cikin Trust Wallet ko kuma a cikin Trust Wallet ta Pancakeswap. Sai ka danna akan mai approve kamar da kuke gani, sai mu danna zai ce mana transaction submitted. Shikenan ka sai coin wato ainihin a Trust Wallet ta hanyar Pancakeswap. Wannan shine yadda ake siyan coin ta Pancakeswap a cikin Trust Wallet. Ba wani abu ne mai wahala ba, kuma akwai kananan coins da ake zuwa a siya da kuɗi kaɗan. Kun ga yanzu wannan mun sai wajen guda miliyan 6 da bai fi da kwabo miliyan 6 bai fi da naira dala 4.42 muka siye shi ba, kuma ba abin mamaki bane ba ya ba mu riba, sai ya kai mu dala wajen 10 ko dala 15 da sauransu. To wannan shine yadda ake siyan kananan coins a wato ainihin Trust Wallet ta hanyar wato ainihin Pancakeswap. Ga wanda bai gane wani abun ba zai iya mana comment, ko kuma za mu ajiye mu lambar mu ta WhatsApp, zai iya tuntuɓar mu ta WhatsApp. Yanzu bara mu koma kai tsaye can wato ainihin wallet din mu ta wato ainihin Trust Wallet, sai mu nuna muku. Gashi nan daga gefe za ku ga alamun, za ku ga an sa wallet an sa one, ma'ana irin kamar wani abu ya faru ko kuma mai message ya shigo mana cewa mun sai coin da sauransu. Yanzu sai mu clicking akan wallet din, sai mu koma. To za ku ga sai mu je mu nemo wato ainihin shi wannan safe mass din, sai ku ga amount din da wato ainihin ya zo mana da muka siye wato ainihin wannan coin din kenan. To ina jin bai zo ba tukunna, sai mu refreshing. To yanzu kun ga gashi nan mun yi refreshing, gashi nan ya zo, sai mu clicking akai. To kun ga a ɗazu na wato ainihin miliyan 6 muka siya, to amma kun ga yanzu abin da ya zo mana miliyan 5,700 da yan wasu abubuwan shine wato ainihin abin da wato ainihin ya zo mana. An ɗauki charges na wajen 300 zan ce ko 300 da wani abu. To shine dama shi yawancin aka siyo a coin ta hanyar Pancakeswap to suna charges. Abin da ka siya bai fiye, amount ɗin da ka siya bai fiye zuwa ba, kamar safe mun ne idan ka siyo shi ma misali ka sai na miliyan 10, to ba na miliyan 10 ne dai zai zo ba, zai iya zuwa ma na 900. To kun ga shi ma yanzu mun sai na miliyan 6 amma kun ga abin da ya zo mana miliyan 5,700 da wasu abubuwan. Kun ga a lokacin da muka siya ai dala 4 ne da kwabo 42. To amma kun ga yanzu saboda an ɗebi wannan charges din ya koma mai dala 3 da kwabo da 0.06 kenan. To wannan shine yadda ake siyan wato ainihin coin. Da fatan an fahimta, sannan kuma abin da mutum bai gane ba zai iya mana wato ainihin message ko kuma ya ajiye mana comment. Insha Allahu za mu fahimtar da shi cikin abin da Allah ya sare mana na sani insha Allah. Sannan kuma ka manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.